gida. Da Allah mijin Karima nake tambaya. A mijin Karima gashi nan kuna magana da mijin Karima? Lafiya da go? Lafiya lau. Lafiya da go? Assalamu alaikum. Da Allah dan sanda ne ni. To Ina so zan yi magana da Karima ne. Karima kuma? Haba ofisa. Ya za a ga ce kana son magana da matar aure kuma sabon aure amarya? Ai bai kyautata ba a ce wai kana son magana da matar aure ga dai mijinta nan kawai ku gama. Kaga dakata. Aiki na ita ya shafa ba mijinta ba. Da haka ina son magana da ita. Allah baka hakuri. Gashi nan dai kawai dai ku jo ne amma dai ai bai dace ba dai ko ya ga Allah bai. ba matsala. Shikenan. Ko? Shikenan. Yawwa Karima, kafin ki yi aure, akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninki da Adam. Jama'ar gari duka sun tabbatar da haka, sun shaida.